Aidi ne Cashman ne. Sai ku gane rayuwar nan cin amana ba wahala, amma ku duba yadda muke ciki babu tsala. Wasu ka gasu nan suna kallon mu 'yan asara, amma ko mu ko za mu bar su dan su je su gyara. Aibi ne naku na shigo ko kowa sai ya sara. Ku tura wani makiyan ku shi ma can a nesa, da ni da ku fa bana so a ce fa mun yi nesa. Ku sa a ranku ina yin ku yanzu muka fara. Ba wahala ba asara babu wanda za ya fara. Dan Allah 'yan ƙasata ina so a ce mu shirya, da ni da ku da su da mu a ce mu shirya. Mu danna zuciyar mu da ku fa babu fada. Ko ka sha sai ka gane rayuwar nan ta wahalta. Wasu ka za su yi abu da kansu dan bukata, wasu ka sun tsane mu lokacin da ba ma komai. Yanzu ka za su so mu dan mu na rubuta waka. Dan Allah mece rayuwar nan ka taimaki naka. Aidi ne Cashman ne. Ko kasha ni ne na ku ba ruwa na bana fada. Ku duba aibi shi ma ba ruwan shi baya fada. Ku duba Sadi baby ba ruwanta ba ta fada. Ku duba Ismail ba ruwan shi baya fada. Dan haka 'yan uwa mu haɗa kanmu babu fada. Ko kasha ni ne na ku fatan alkhairi gare ku. Ku bar mu da ku muna a tare sai da ku ne. Mu gyara rayuwar mu kar mu cuci dan uwan mu. Sana'a ta ce fenti ni fa ba dan wane bane. Wallahi in ka biye wa zuciya zaka gone. Ita duniya tserere ce ran fa ba ta jira. Ko kashe ni ne na ku mutane na sai ku gane. Mu jira lokaci yana zuwa da canji shine. Ina da rai da lafiya ne sai in gode Allah. Shine ya bani baiwa ilimi nake yin waka.